Yusuf Boy. Dalla malam me haka? Ke ni kike cewa dalla? An faɗa din. Ni kike cewa dalla kawo da kallon. Kamar ya in baka ba zan bayar. A baki kawo ba zan bayar. Kawo kala. Kin ke kawo yana. Ko baki kawo bane? Wa kike ku ka ki ware ne ko ba za ki ware ba? Ce ki ware za ki wuce ne ko na fasa mu? Sai na ga ya mana. Yayanki. To ni bari biyo ki hadda yan naki karku. Dole zan ga ya mana. Ke janya yan naki. Sai na daddatsa yan naki marasa kunyan ƙarya. Yaya. Me yake faruwa? Wanne ne ya kwace min jakana da wayana kuma ce sai ya kakkarya ni kai kuma sai ya kakkarya kai ma. Yana ina? Gashi ina ya ce sai ya kakkarya kai. Wa, haba malama. Haba malama. Kaga wallahi ba Allah ba a nake. Wasa nake mata irin wasan nan ne na. Kin ga ba nake miki wallahi ƙarya take. Ƙarya take yi. Dan Allah ki ji gaina ya hauki sai ga. Sai ga. Kai, ku fa irin ku dawon fa ƴan iska ne fa. Ƙananan ƙwari ne waɗannan yaran wallahi tallahi. Wasa. Ta zakata. Wasa. Gashi wannan jakar ki ce ga wayarki. Wannan ta ki ce? Hau. Wannan mangoro muke zuwa. Ai hakuri Allah ya ja zamani. Wasa ne ke kuma daga wasa in ta ka ɗiba bulan ne? Kai, wallahi ba zai yiwu ba tun da ka taɓa min kanwa. Duk duniya babu kanwar da nake ji da ita illa wannan yarinya. Amma kai ka zo kana hunta irin wannan abu. To wallahi tallahi baka isa ba. Zo ka dora min wannan bulan. A yau ma. Zona! Yi tsallen kwaɗo. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Yusuf Boy TV. Mun gode.